Da fatan da sama an gama gyara wayata. Kai fa ai daga inda ne yake. An gama mai. An gama mar wayan ga wayan naka. Ya dai bai fata ki kawowa ba. Ya gane waya ta tun sati biyu yanzu kuma ba ku gyara mu waya ta ki kawowa ga shi kudu ba. Ina son wayan. Kai da Allah. Ga batir ina sa nan. Mama da yau ne. Yawwa kaga ka sa man nan shafi gare. Kuna gani. Gashi. Wai ta kawo. Yawwa. Sai yanzu na bizan talo. Ai sai yanzu na bizan yawa da ta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sabilillahi mutum ya kawo muku gyaran waya. Tun kwana nawa yanzu? Waya kun zo kun gyara mu wai na fita da shi waya wai ina kunna waya ba ta kunna ko ne waya ba ta yi ma ba. Saurara mana saurara. Me ne za ku fara mun ni ba abin da za ku fara mun ga waya ta ku hado min da kudi na. A'a. Mana ka ce war mata kuno ko? Rana duban mana. Yaya ta kawo? Wallahi ta kawo. Ha? In ci da yadda ka ce ma garanti. Kunna ta ne ban yi ba kenan. Aha, kai da ka sani kunna wani kawai kai waya. Dan Allah ku yi hakuri. Ai karka da mutum da karka ka zo gurin injiniya Andy. Wannan shaida ne koya ne mala. Haka ne ni ma shaida ne. A to ka gani to. Ya MG Junior ne. Shi dan da bane. In dai gyara kike bukata, babbar waya ko karamar waya. Kai maza in dai kana cikin birnin Maiduguri, ka zo Jiddari kafin ka ƙara sabon store. Opposite da wani mai sai da abincin kaza wanda ake kira B ba na kenan. A nan za ka samu injiniya MD. She is the best.